الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين مولانا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يوم إن الله يسوع بإذن الله سيكون سلام دورا دي دي نكو على أجيا هريان زمنا جين سورة السجدة mun kwana kan aya ta 10 za mu tashi akan ta 11 inda Allah mai girma dauka ke cewa qul yatawaffakum malakul maut qul yatawaffakum malakul maut alladhi wukkila bikum thumma ila rabbikum turja'un tana bayani akan wani al'amari mai girma maganar mutuwa wani daiwa za ka samu kowa ba shirya mata yi ba kuma gashi ana tsoronta to Allah ta'ala yake cewa a wannan aya kul ka gaya musu ya Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam yatawaffakum malakul maut alladhi wukkila bikum mala'ikin mutuwa wadda aka wukilta aka wuce tashi a kanku to zai zayar rayukanku ka gaya musu wannan tabbaci babu kokonto mala'ikin da aka wata wa kowannen mai roƙi ransa to babu shakka zai fidda wannan ran idan lokaci ya yi shi yasa a nan Imam Tabari ya yi sharhi mai girma kan ɗaukar rai da fitansa cewa haƙƙi ne na Allah tabaraka wa ta'ala a kanmu sai ya fitar da ran kowa kowa da aka ba mu rai za a fitar da ran kullu nafsin za'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama faman zuhziha 'anil nari wa udkhilal jannata faqad faz wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur Allah ta'ala ce kowace rai za ta dandani wato ainihin abin da ake cewa mutuwa al'amarin da ya kawo shi ne kowa za a cika mashi aikinsa da ya aikata wanda ya yi ƙoƙari ya bi ƙarfin son zuciyarsa ya ƙwato kansa daga shiga wutar jahannama kuma aka shigar da shi aljanna to wannan shi ke da babban rabo wannan rayuwar da muke ciki wato jin daɗin ta kaɗan ne kuma tana da ruɗarwa saboda haka wanda yake neman wancan dole sai ya aiki domin babu kwanto babu shakka sai an mutu sai an mutu kuma ɗan adam baya son ya mutu sai Allah tabaraka wa ta'ala ce qul innal maut alladhi tafiruna minhu fa innahu mulaquhum thumma turadduna ila alimul ghaibi wa shahada fa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun ka ga wa dan adam ga baki da musulmai musamman masu karanta alqur'ani mutuwa nan da muke tsoro wanda kowa yana tsoron ta to za ta riski mutum ba ma za ta biyo ka ne kana gudu ba a'a ki tabbi za ku yi da ita haduwa za ku yi mulaki ko mulaka shi ne gaba da gaba za ku yi da ce mutum yana tsoron mutuwa zai gudu Dubai to sai je same tana jiran shi a Dubai da zai je China Sin saboda tsoronta to ita nan tana jiran shi a Sin din nan nan za ta ɗauki kayanta haka babu inda mutum zai je inda ma mutum ya fuskanta zai je saboda tsoron mutuwa to nan mutuwan take tana jiran shi in kuma ka ƙi gudu ka tsaya a waje guda to nan daman take nan inda ka ƙi gudu ka zauna to nan tana jiran ka za ka bayar da za ka yi ita ba taɓa kuma tunkarar wani ɗan adam ta gagare ya gagare ta ba taɓa yin haka a tarihi ba ko mu a ƙasar nan ta ɗauki shugabanni suna ba kanka daga mulki amma gidan mulki ɗin wasu kuma ta ɗauki su a waje
raka baka da mafita cewa kai kana da wani garanti ba mu garantin mutum wato yayi aiki na kware in ta same ka da safe yayi da yamma a shire da magariba da isha'i ko da yaushe kana cikin alkhairi shine maganin mutuwa amma kasancewa kana da lafiya ko kai ustazu ne annabi muhammad shugaban dukkan annabawa ta zara ta fitar da wanda saboda haka yanzu sassan lokacin da yake wato ainihin lokacin fitar ransa yana cewa lalle a fitar rai akwai wato ainihin wahala da mai inna fil mauti la sakarat akwai maye na wahalan fitanta saka kowa sai ya danna nata wani zai zo da sauki wani zai zo da wahala wani iya wahalan kenan da zai sha amma tabbas kowannen mu ya kwana da shiri cewa tana iya zuwa a kowane lokaci kisa Allah ta'ala ce ka gaya musu ya tawaffahum malakul maut zai wato ainihin dauki ransu mutuwa mala'ikin da aka wakkala aka dora aka wakilta alladhi wukkila bikum wanda aka wakilta akan zare wannan ran thumma ila rabbikum turja'un sa'annan bayan mala'ikan rai bidda rai mala'ikan mutuwa ya kudura to dukkanin ku za ku koma turja'un za ku koma wajen Allah ta'ala daman zuwan ku ba ku ku zo ba amma wanda yake shi da kansa ya tako daga lahira ya taho duniya ana zaman lafiya a lahira sai ya ce wa sauran 'yan uwansa ni zan tafi duniya kawai kama hanya ta taho Najeriya ba haka bane ba mutum ne ya ce zan taho bai taho a'a turo shi a kai to yadda aka turo shi na haka za a tura shi a maida shi kuma da zai taho ma ba an ce mashi ga ranar tahowa ba ne ba wanda ya ce da zai taho an tattauna da shi an ce shi kake so ya ce ranar litinin wurin juma'a wurin kaza bai da zaɓin yadda zai taho bai da zaɓin kalan da za a turo shi bai da zaɓin inda za a turo shi dan Najeriya ba shi zaɓa ba dan Makka ba shi zaɓa dan Amerika ba shi zaɓa ba to haka lokacin komawa baka da zaɓin a ina ne za a maida ka nan a kana masallaci ne a kana gida ne a kana hanyar waje za ka dai koma yadda ka taho shi sa Allah ta'ala yi hikimansa wajen tahowan ba da shirinka ba ba da zaɓinka ba ba da shawaranka ba to za ka koma ba da shirinka ba ba da zaɓinka ba ba da masaninka ba turjamu Allah ya sa mu cika da imani and the continuation of our tafsir from this mosque of Wuse Zone 3 Juma Mosque Abuja We are still in Surah Al-Sajda to begin with verse 11. Allah says, قُلْ يَتَوَفَّاكُمْ مَلَكُ الْمَوْتِ الَّذِي وُكِّلَ بِكُمْ Tell them, O Prophet of Allah, يَتَوَفَّاكُمْ مَلَكُ الْمَوْتِ الَّذِي وُكِّلَ بِكُمْ The angel of death who has been appointed for you Yatawafakum is the one to take your souls. So when it is time for you to go back to Allah subhanahu wa ta'ala, there is someone who has been appointed and given that assignment. He's only waiting to see that your life has expired on this earth, he will just take you. That is his own assignment. Thumma ila rabbikum turja'un, and thereafter, unto your Lord Allah subhanahu wa ta'ala turja'un, you will be taken back unto Allah the Most High. Death, as you see it, is the most hateful something to human being. Nobody likes death because of probably what he may reach or what he may get of recompense on the day of Qiyamah. Maybe because of the delight that it scatters and renders someone in another world. So therefore, human being does not like death. And it is inevitable. Whether one likes it or not,
it will come at the time when Allah subhanahu wa ta'ala appointed for it. And the angel of death is there ready to take one's soul. As you run away in order to dodge the death, you will meet it readily waiting for you at the destination you are going. So it is better you stay where you are, get composed, worship Allah subhanahu wa ta'ala. That is the only antidote, or that is the only that's the only measure you can take against death, meaning you get yourself prepared for the death through righteous deed, so that by the time it comes, it will meet you worshiping Allah subhanahu wa ta'ala or serving Allah the Most High at whatever point in time, whatever place, whether in the mosque or in the market or in your office or wherever. If death comes and meets you in the service of Allah, then you are successful. Allah the Most High said, despite the fact that people are running from death, it will pursue them. قُلْ إِنَّ الْمَوْتَ الَّذِي تَفِرُّونَ مِنْهُ فَإِنَّهُ مُلَقِيكُمْ. Tell them, O Messenger of Allah, sallallahu alayhi wa sallam, certainly that the death, تَفِرُّونَ مِنْهُ, which you are running away from, فَإِنَّهُ مُلَقِيكُمْ, certainly it will meet you. It will come and jam you at whatever point when time comes. ثُمَّ تُرَدُّونَ إِلَىٰ عَلْمِ الْغَيْبِ وَالشَّهَادَةِ, and thereafter you are going to be taken back to Allah the Most High, the knower of Ghaib, unseen, or Shahada, and manifest. So, the same thing in this verse, ثُمَّ إِلَىٰ رَبِّكُمْ تُرْجَعُونَ, thereafter you are going to be taken back to your Lord, Allah the Most High. So, if you are the person going, for example, or you have any excuse or leeway, you can say, when it is time, I will not go. Just as you are not consulted when you are coming to this world, so also when you are going back, nobody will consult you. Allah the Most High will just take you. So therefore, you do not have any might, any power. When it is time, you must go. How, where, and whatever situation, you will go. Which place, whether you are in obedience to Allah, or you are in the state of disobedience, at your hometown or another country, at whatever time you will be going. Therefore, we should get ourselves prepared for this inevitable destination which is coming to each and every one of us as at when due. وَلَوْ تَرَى إِذِ الْمُجْرِمُونَ نَاكِسُوا رُؤُوسِهِمْ عِندَ رَبِّهِمْ رَبَّنَا أَبْصَرْنَا وَسَمِعْنَا فَارْجِعْنَا نَعْمَلْ صَالِحًا إِنَّا مُوقِنُونَ. كما أنا مغانا لنا أن محمد صلى الله عليه وسلم شوى دادي ذاك قلوكتش lokacin da zaka ga wato ainihin mushrikan nan wanda suke ma jayayen cewa ba za a tsaya ba gobe kiyama, ba za a yi hisabi ba, walau tara kamar da shi ake magana, da ni za a gan su lokacin ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana haska mashi hoton abin da zai faru, kuma ba tatsuniya ne ba kamar da Allah ta'ala ya ambata haka zai faru, amma ana ba shi abin a yanayin da za ka ga abin lokacin. Imana za ka ga abin lokacin, haka zai faru a lokacin. Kuma wannan girmamawa daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da yake ulka gaya musu, kuma nan kuma yake walau tara, yana magana da shi kai tsaye. Allah ta'ala ce walau tara a cikin wannan aya, da dai za ka gani ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idil mujrimuna naqisu ru'usihim, yayin da masu laifi su ne mujrimai, domin shi ijram shi ne laifi, amma daki-daki yake, akwai mujrim mafi girma shi ne wanda ya shirka da Allah tabaraka wa ta'ala, akwai da suka biyo bayan su da kaba'irai, su kisan rai, su shan giya, su zina, su liwaɗi, duka suna cikin abin da ake cewa wanda ya aikata mujrim mai laifi. Allah ta'ala ce da za ka ga mujrimai wato masu laifi, kuma anan ana nufin mushrikai. Idil mujrimuna, wato masu manya-manyan laifuka,
laki suru usihim zaga sun sun kwanda kawunan su ka sai da kawo criminal gaban kuliya ba zai dauka kansa ba duk yanda aka yi za ka sai ka sanya dan kanka sama ya daga ya mayar shi sa zaga ana daukan hotunan yanki knapas zaga suna kokarin bubboye fuskokin su tun a duniya wanda zaga daga kan sama shi ne wanda yake gaskiya wanda yake taimakon jama'a wanda yake sallah wanda yake azumi wanda yake aikata alkhairi to shi kansa a tsaye amma mujrim duk inda ka duba ka leka indai mujrimi ne za ka yana kokarin yana bubboye jikin sa yana bubboye kansa baya so a ga fuskar shi to haka za a yi gobe kiyama naki so ru'usihim kawunan su yana kasa ba su dakkan sama ba domin kar a ga fuskokin su naki so ru'usihim a ina Allah ta'ala ce inda rabbihim a gaban ubangijinsu a ranar alkiyama kenan kawunan su yana kasa ba sa so a ga fuskokin su saboda sun yi barna sun ce ba za a hadda Allah ba gashi an haɗu sun ce ba su yarda tashi alkiyama ba gashi za a yi hisabi inda rabbihim to me suke cewa to suna magana suna cewa rabbana ya ubangijinmu kaga da ba su yarda ba amma sun ce rabbana da kuma ka suke kira ya ubangijinmu abusarna mun gari da idanun mu mun ga alkiyama yau maganan kokonto ko jayayya ta kare abusarna ga mun mun gari da idanun mu kaga ido ya amfani a ranar da bai amfani ba abusarna mun gari mun ga alkiyama mun ga wato ainihin ranar alkiyama to ba ganin kadai ba wasamina mun ji duk sun yi amfani da jin da ganin duk sun yi amfani amma abinda muke bukata alfarma mun ji mun gani amma abinda za ka yi mana yau kawunan suna kasa abinda muke so a taimaka mana farji'ina a maida mu duniya maida mu duniya farji'ina to shi sa kada mutum ya bari na dama ta kai shiga lokacin da zai ce ma Allah a maido shi duniya ba za a maida shi ba farji'ina suna neman alfarma a maida su duniya saboda me saboda sun ga azaban Allah tabaraka wataala yaquluna ya rabbana absarna ma kunna nukadhibu bihi yau mun ga abin da muke karaitawa a da wa sami'na minka tasdiq rusulika kuma mun ji a wajen ka cewa mun gaskata annabawan ka mun gaskata su fardudna ila dunya na'mal fiha bi ta'atika kamaida mu duniya kamaida mu duniya zamu biyayya zamu yi wato ainihin a dokokinka na'mal salihan duk aiki na kwarai da kace mu zamu yi shi ba za ka sami wajen barna ba na'mal salihan zamu wato salihan dukkan aikin shi sa innal ladina amanu wa amilus salihati ko ina za ka innal ladina amanu to in mun ji zamu aikin kwarai wannan taurin kan da muka yi da muka ce ba kiyama ba za mu bi manzanni ba to mun kuma ba za mu yaka na'mal salihan sai su ce inna muqinun muna da yaqini muna masu gaskatawa lalle mu masu yaqini ne wannan abu da muka gani gaskiya ne ba mafarki ne ba ku ce sa ake so tun daga nan tun ba a je ranan ba domin Allah ta'ala ba zai yadda su dawo ba babu wanda zai je ya dawo duk wanda ya tafi lahira to ba zai dawo ba yawa za a tara mu za a yi hisabi yan wuta a kai su wuta yan aljanna a raka su aljanna da mala'iku suna cewa salamun alaikum tibtum fadkhuluha khalidin amincin Allah ya ƙara tabbata akan kun yi na kwarai ku shiga ku dawo ma darus salam gida ne dama amintacce saka tun daga nan mutum zai shirya wanda bai shirya ba idan ya je ba maganan cewa ya dawo a bashi a lokaci ba zai yi ba
zai yiwu. Allah ya sa mu cika da imani. And now Allah the Most High is bringing to us a scene of the day of Qiyamah. Just consider it just like a video clip which you are watching. Imagine it like that. Allah says, وَلَوْ تَرَى إِذِ الْمُجْرِمُونَ نَاكِسُوا رُؤُوسَهُمْ. If you were to witness, to see when the mujrimun, the culprits, the wicked ones, the criminals, نَاكِسُوا رُؤُوسَهُمْ, hanging their heads, nodding their head down. They cannot be able, they have no guts to look up or direct. Rather, they will just nod their head down. In the Rabbihim, before their Lord Allah subhanahu wa ta'ala, they will be displayed. They will be gathered and they will be brought before Allah subhanahu wa ta'ala. And no one of them, as a result of humiliation that they were covered with, nobody will have courage to raise his head and look direct. Rather, their head will be down, their eyes will be down, an indication that they are in total humiliation. They are in total embarrassment. Now, no more time for them to perpetrate their crime. Time has elapsed for them. So if you were to see that scene or that time when these criminals will be displayed before Allah subhanahu wa ta'ala, when they will be saying, bringing up some excuses which are not going to be accepted, neither will they be of benefit to them. They will say, Rabbana absarna, O Allah, our Lord, absarna, we have seen the truth. We have seen the consequence of our evil deed, which we have been warned during our worldly life. We have now seen, we are now convinced that it is true, the day of Qiyamah, which we have been denied. وَسَمِعْنَا, and we have heard the truth that was preached to our hearing by your messengers. We have seen it truly this time around. Therefore, we are pleading, we are begging for a favor. فَرْجِعْنَا, O Allah, take us back to the world. Take us back to the world. نَعْمَلْ صَالِحًا, if you do so, we will do righteous deed. Contrary to what we have been doing, inna muqinun, we are certain, we are now certain. Before there was doubt, but now we are muqinun, we are certain that your promise is true. What your messengers told us is true. What we denied has now become the truth. So this regret will not be of benefit to any of them. Rather, the time, they have misused the time. No more chance for them to repent. No more chance for them to do righteous deed. The time when it was to be done has gone, and it has gone forever. This will never be taken from them as an excuse. So this is how they are going to find themselves. And in the end, they will be driven to the hellfire, just as those who do righteous deed will be escorted to the Jannah. Allah the Most High will appoint angels of honor to escort them to the paradise as a result of their righteous deed. Therefore, before it is too late for human being, let him accept what has been preached to him or what has been extended to him of Allah's message. Believe in it and carry it practice it, and avoid any form of doubt. Doubting the message of Allah subhanahu wa ta'ala will lead an individual to regret, just as this scene of the day of Qiyamah is telling us. وَلَوْ شِئْنَا لَآتَيْنَا كُلَّ نَفْسٍ هُدَاهَا وَلَكِنْ حَقَّ الْقَوْلُ مِنِّي لَأَمْلَأَنَّ جَهَنَّمَ مِنَ الْجِنَّةِ وَالنَّاسِ أَجْمَعِينَ. Mujrimai masu barna kawunansu yana a ƙasa, suna neman alfarman a maida su duniya, domin sun ga wabbari, sun ga hakika, sun tabbatar sun yadda, amma wannan dawa ba zai yiwu ba. Kisa mu da muke raye dama ce mutum ya aiki na gari,
kar mutun ya rena aiki na kwarai kuma kar mutun ya dai bari yayi sako komai karancin sa domin wannan yinin yini ne wanda mutum ba za a kara mashi kowane irin aiki ba ba su kadai ba mushrikai har musulmai idan mutum mai aiki ba a ranar ya shiga to sai Allah ta'ala ya ce bayan ya ba mu labarin ga yadda zai faru ga wa'annan mutane masu barna Allah ta'ala ya ce walau shi'ina la'atayna kulli nafsin hudaha da mun so in ji Allah da mun shirya da kowace rai da ba a samu kafiri ɗaya ba walau shi'ina la'atayna kulli nafsin hudaha da mun ba wa kowace rai shiryarta da kowace rai ta shirya da mun ga dama bisa mala'iku babu kafiri a cikinsu ba ma zai ga daman ba bai ma isai ga dama ba saboda Allah ta'ala bai halicce su su ga dama ba abin halitta ya halicce su shi ne su yi bauta ba sabo ba mala'ika ɗaya tal wanda zai saba ma Allah babu shi duk abin da Allah ta'ala ya ce su yi shi suke aikata la ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maru haka suke gabaki ɗayansu ba wai da suke wutan jahannama kadai masu azabtar da mutane ba a'a dukkaninsu jinsin mala'ika ba sa sabo to da Allah ya so sai dan adam haka da Allah ya so sai jinnu ma haka amma sai ba mu dama mu da jinnu kowa ya zaɓi abin da ke so wanda ya zaɓi alheri wa kiyama ya ga alheri wanda ya zaɓi sharri wa kiyama ya ga sharri shi sa annabi sun ya yana samun damuwa idan ya kira jama'an makka a lokacin sa shi musulunci suka yi yana samun damuwa sai Allah ta'ala ya kwantar mana da hankalinsa ya ce innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha kai baka iya shirya wanda kake so Allah shi ke shirya wanda kake so Allah ya kara mana shirya walakin haqqal qawlu minni Allah ta'ala ya ce amma zancen ya riga ya tabbata daga gare ni magana tabbatacciya daga gare ni inji Allah tabaraka wa ta'ala minni daga ni inji Allah ta'ala la'amla anna jahannama tabbas babu kokonto zan cika wutan jahannama inji Allah ta'ala min aljinnati wan nasi na daga jinsin ayan adam da kuma wato ainihin jinsin aljannu zai cika jahannama da aljannu da mutane wannan ya riga tabbata Allah ba zai canza wani alƙawari ba kamar kana cewa ka fahimci karatun da kyau tunda Allah ya yi alƙawarin sai ya cika wutan jahannama da aljannu da mutane to kenan dole a samu waɗansu wanda za su bauɗewa wannan tafarki ba kowa ne zai yadda ba don da kowa ya musulunci to wa za a zuba a jahannama kaga ba mu to haka musulmi ya ƙara gode ma Allah da Allah ya ɗora shi akan turban wannan addini domin da ya kasance a wancan tafarkin ga makokansa baya da za a yi kuma musulmi ya tausaya wanda ba kafiri ba wajen jawo shi ko Allah ya sa wanda ke kafiri ko musulmi ya jawo wanda ke kafiri ya zuwa ga wannan turban ta musulunci ko Allah ya sa wannan kafirin ya musulunta domin su abin tausayi ne kai Allah ya ma ɗaukaka da girma da matsayi babba a duniya da kuma lahira ashe ba abin kawai ka ganshi kawai kawai kai murna bane a'a abin ka ganshi ne kai godiya da ba kai ne a can ba sa'annan kai duk abin da zaka iya na hikiman ya fahimci wannan tafarkin idan ya fahimta ka samu nasara amma bai fahimta ba kai ka kare ka kai nasara saboda sai Allah ya cika wutan jahannama da dan adam da kuma jinnu ajma'in dukkaninsu zai cika wutan jahannama da mutane da aljanna shi yasa a musulmi ya ƙara godiya bisa godiya da yake ya samu wato shari'a Allah ta'ala ya shirya da shi Allah ya ɗora shi akan turban bin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wadda hanya ce ta shiga wato ainihin aljanna
walakin wajaba minni al azabu lahum. Allah ta'ala Imam Tabari yace Allah ta'ala yana cewa ne ya wajaba sai ya yi musu azaba saboda sun zabi tafarki wato da ba musulunci ba. La amla anna jahannama min ahli al ma'asi, Allah zai cika wutan jahannama da masu sabo, mafi girman sabo anan shirka, wal kufru billahi min al jinni wal insi jami'an. Za a yi wannan cika jahannama ne da wato ainihin wa'inda yake mutane da aljannu dukkaninsu. Akwai ɓangaren aljannu za a zuba a ciki, akwai ɓangaren wato ainihin mutane za a zuba a ciki, sai an cika ta cika makil. Allah ya sa ba ma cikinsu. And Allah the Most High says, if we had wish, we would have given every soul its guidance. So if Allah the Most High wishes, there will be no kafir at all on this earth. Everybody will be a righteous believer worshiping Allah subhanahu wa ta'ala without any dispute. Walakin haqq al-qawl minni, but however, the word from me will come into effect, that la amla anna jahannama min al-jinnati wa nasi ajma'in. I will definitely feel jahannama, the hellfire of an-nas, of human beings and the jinn all together. So if you see a disbeliever, you should pity him. And you should count yourself as a believer as one of the most fortunate people. Because it is not your wisdom that makes you to be rightly guided. So also, he who is a disbeliever, it is not his lack of wisdom that made him to be a disbeliever. Rather, it is Allah's wish. Allah wishes you with his mercy. That is why you believe in him. Then those ones, Allah the Most High, wish them with his punishment. That's why they are disbelievers. And so they will live, so they will die, and so they will be recompensed. The Messenger of Allah sallallahu alayhi wa sallam used to get disturbed about the disbelievers despite his plain invitation to them, but they reject. The Prophet of Allah sallallahu alayhi wa sallam used to feel bad. Those people were his relations. Those people will end in hellfire. Allah subhanahu wa ta'ala told the Messenger sallallahu alayhi wa sallam, innaka la tahdi man ahbabta. You cannot guide whom you love. Walakinna Allah yahdi man yasha. Raza, it is Allah subhanahu wa ta'ala who guides whom he wishes. So therefore, if Allah had wished, everybody would have been a Muslim worshiping Allah subhanahu wa ta'ala. However, Allah has destined that regardless of the width of the hellfire, Allah will definitely fill it with human beings and nas and the and jinn all together. فَذُوقُوا بِمَا نَسِيتُمْ لِقَاءَ يَوْمِكُمْ هَذَا إِنَّا نَسِينَاكُمْ وَذُوقُوا عَذَابَ الْخُلْدِ بِمَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ. Sai Allah ta'ala ya ce, fazuku bima nasitum, ku dandana. Ta ganin sai aka yi shiru, kawai aka ce ku dandana, ba a ce ku dandanin daɗi ko wahala ba. Fazuku, ba a ce daɗi ko wahala ba, ku dai dandana. Bima nasitum, saboda mantuwan da kuka yi, bilika yomikum hadha, saboda kun manta saduwarku da Allah tabaraka wa ta'ala a wannan yini. Ku dandana, ba a ce azaba ba, yawa ku dandana. Saboda me za ku dandana? Bima nasitum, saboda mantawa da kuka yi, liqa yomikum, saduwanku na wannan yinin kun manta da shi. Hadha, wannan yinin da muke ciki kun manta za a sadu. An gaya muku, an maimaita muku, kun ki yadda. Wasu ku sun ce ma ba za a tada su ba. Wasu ku sun yadda za a tada su, amma sun manta da rana, ba sa mata shiri. Manta wannan ranar yana cikin mutum bai mata shiri.
koda koya da dawo musulmai ba musulmi wanda ke cewa bai da koya alkiyama ba kowa yadda da musulman kwarai wanda ba kwarai ba in ka tambaye shi alkiyama zai ce akwai alkiyama ya yadda to mu illa da shedan yake mana shine mun yadda amma shirin ya karanta ba ake kyawun shiri ba dan yanzu aka ce maka gwamnan garin ku zai zo gidanka ya san inda gidanka yake zai zo ya ziyarce ka a gidan an shiri za ka yi ko gidan ciyawa ne sai ka yi gyara ko ina sharan nan ya mai faru gwamna zai zo gwamna sai an ce a kama shirin ko kuma a ce kai ne za ka je gidan gwamna sai ka yi shiri ba za ka je yana magana kana waya ba zabaniyan gidan ba za su barka da waya ba za ka je wajen shi inda a ofis za ka shiri ake wa abin da yake da muhimmanci to babu abin da ya kai ka shirya ma lahira muhimmanci a duniya babu shi kowa kana iya tayar mai da hankali saboda kai ka zanto a shirye kake kuma ka kulka yadda duk girman mutum ya tsunduma ka ya tsoma ka cikin saba ma Allah bayan ka san gobe kiyama kai ba zai iya kwatanka a wajen ba ka zanto cikin shiri to su abin da yasa za su dandane wato ainihin da aka ce su dandana shi ne ba su yi shiri ba ba su je a shirye ba ko dai sun je ba su yadda da yinin ba kawai sun ganta kwatsam ko kuma a sun yadda da ita amma ba su mata shiri na gaskiya ba fa zuku bima nasitum liqa'a yaumikum hadha wannan yinin naku kun manta da shi sai Allah ta'ala ya ce inna nasinakum to mu ma mun manta da ku ba wai Allah ta'ala zai manta da mutum ba zai an manta da shi kamar lissafin ɗan adam a ya manta da mutum cikin azabansa duk wanda Allah ta'ala ya manta da shi ba wai baya cikin girgin bayan Allah bane a Allah yana sanda kowa amma baya cikin ni'iman Allah tabaraka wa ta'ala yana cikin azaban Allah tabaraka wa ta'ala saboda kai ne zaka dinga tunawa da Allah sai Allah ya tuna da kai amma Allah yana sanar da kowa babu wanda zai bace cikin lissafin Allah na kwarai da masu laifi fadhkuruni adhkurkum ku ambace ni inji Allah sai ni ma in ambace ku ambato a nan shine ya saka ka cikin ni'imarsa da yaddansa da aljannansa wancan ko mantawa to ya manta da mutum domin kai ma ka manta da saduwa da shi to sai aka sake maimaita wannan ayar fuzuku har yanzu ku dandana azabul khuldi azaba madawamiya kaga akwai azaba wanda kika danne azaban awa daya azaban shekara 10 azaban shekara 50 shekara 100 duk yana da iyaka amma azaban can azabul khuldi azaba madawamiya azaba za ta dawama ba ranan karewa Allah ya tsare mu shi sa duk wanda gobe kiyama ya shiga cikin azaban Allah ya shiga uku madawamiya wanda ya shiga wannan azaban zai dawama har abada a cikin ta ba yini ba dare ba ƙarshe fuzuku azabul khuldi anan sai aka tabbatar da azabai jiki ga nau'in ta nan azaba ce ta dawama saboda me bima kuntum ta'maluna saboda ayyukan da kukai a can duniya sanadiyyan wannan aikin to wannan azaba shi sa aiki shi ke gadar mutum da aljanna aiki shi ke gadar mutum wutan jahannama shi sa dole mutumin kwarai mai tunani ya dinga lissafa ayyukan da yake aikatawa ya dinga neman ayyuka na kwarai domin su za su dawomar da mutum a cikin aljanna miyagun ayyuka su za su dawomar da mutum a cikin wutan jahannama bima kuntum ta'malun saboda ayyukan da kuke aikatawa faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara kaga aiki ne duk wanda ya aiki ko da ƙwayan zarra ne alkhairi to zai gani faman ya'mal mithqala dharratin sharran yara duk wanda ya aiki wato munan aiki sharri to shi ma zai gani shi ma aiki ne saboda ana gina lahira ne a gidan da mutum zai koma bisa aikin da ya aikata a duniya to amma idan kaga azaban
azaban rubanyan sa ya fi rubanyan abin da ka aikata. Amma mai sanadi aiki, idan ka dubi aljanna ni'imominta abin da aka sha dan aljanna ya bi aikin da mutum yayi, amma mai sanadin shiga aljanna aikin. Saka dole mutum ya kula da ayyukan da yake aikatawa. Allah ya sa mu cikin masu aikata nagari. It will be said on the day of Qiyamah unto the kuffar that you should test as a result of what you have forgotten the meaning of this your day. On the day of in this world, the kuffar were reminded that a day will come when they will be resurrected and be held responsible of their deeds. They said it was not true. Nobody can be able to resurrect us. Who has ever gone and see what was happening there and come back to report? Therefore, it's not true. Then Allah the Most High now has gathered them on the day of Qiyamah. He will tell them, فَذُوقُوا بِمَا نَسِيتُمْ لِقَاءَ يَوْمِكُمْ هَذَا. You should test as a result of your forgetfulness, of your meeting of this day. You say that the meeting with Allah the Most High on the day of Qiyamah was not going to be possible. Now it is possible. This is the day of Qiyamah. إِنَّا نَسِيْنَاكُمْ. Allah say, you will be forgotten. We will forget about you. Meaning, we will leave you in under a punishment without rescuing you, without taking you out of that punishment. You will remain there forever. فَإِنَّا نَسِيْنَاكُمْ. We will also forget you. وَذُوقُوا عَذَابَ الْخُلْدِ. And you should test the punishment of eternity. Perpetual punishment, a punishment that has no day, no number of years. If one is lucky that it is said that he's going to be under that punishment for 10 years or 100 years or 1,000 or even more years, then he will be happy that there will come a day when he will be free from that punishment. But Allah says, وَذُوقُوا عَذَابَ الْخُلْدِ. You should test the punishment of eternity. A punishment that has no end, no day, no year, that it will come to an end. Bima kuntum tamalun, as a result of what you have been doing of evil. So this is how the disbelievers are going to be addressed. The inmate of hellfire, when they are taken to hellfire, that you have forgotten, you refuse to take, you did not accept that you will be resurrected this day. Now the day has come, it has come to pass. So therefore you should continue testing the result of your forgetfulness, the result of your dispute, and then you will be, this is the recompense of your deed. So that is why Allah subhanahu wa ta'ala gives reward or gives recompense to an individual according to his or her deed. The hellfire which Allah the Most High will punish the kuffar is as a result of their handiwork. The paradise, despite its ni'mah, which no amount of righteous deed can enable one to earn paradise, rather it is as a result of the little righteous deed one does. It has been accepted by Allah. Allah put barakah in the deed. That is why he was rewarded beyond his own imagination. So also, the punishment of hellfire is as a result of one's deed beyond one's imagination. Therefore, whenever you are going to do anything, make sure that you are doing righteous deed. If you are being pushed or influenced or being invited to do evil deed, then you should turn down that invitation, because this is where it will lead you. Azab al-khuld, punishment of eternity, punishment that has no end at all. Allah protect us from his punishment. إنما يؤمن بآياتنا الذين إذا ذكروا بها خروا سجدا وسبحوا بحمد ربهم وهم لا يستكبرون. أبن سني كوي يؤمن بآياتنا الذين إذا ذكروا بها. Wa'adda suke da cikakken imani da ayoyinmu su ne kawai wa'adda idan an ambaci wa'annan ayoyin na Allah Ta'ala. Lallai masu imani da ayoyinmu su ne wa'adda idan an ambaci wa'annan ayoyin, zukiru biha, aka tunatar masu wa'annan ayoyin, aka masu wa'azi,
aka tunatar da su aka ce Allah ya hana kaza ko Allah ya ce ai kaza to sai su yadda ba su da ja da zaran ka ce Allah to ka gama ka hana su dukkan abin hannuwa ka umurce su da aikata dukkan abin da aka umure da aikata to haka ake so musulmi kullun ya tsaya iyakan da Allah ta'ala ya tsaida shi idan kuma saboda sharrin shedan ya tsallake to ya tuba wannan ita ce alfarman da aka mana a al'umman annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cewa da zaran mun gane cewa mun saba wa Allah sai mu tuba Allah ya mana wannan wato baiwa da wannan alfarma kuma duk wanda ya tuba tuba na gaskiya Allah ya ansa tubansa shi sa aka mana sallolin nan tsakanin sallolin nan duk abin da kai na zunubi za a gafarta maka amma ban da ka ba irai ba ka je kashe mutum ba ka je kai sallan asuba ko ka je ka sato duke wani ka je kai sallan azhar ko ka je kai zina ka je kai sallan magriba daman sallah na hana wa'annan miyagun ayyuka amma kananan laifuka wanda mu ba mala'iku bane za a samu mutum tsakanin asuba da azhar an kankare maka tsakanin azhar da al'asar an kankare maka tsakanin al'asar da magriba an kankare tsakanin magriba da isha an kankare mutum juma'a zuwa juma'a shi ma an kankare mutum azumi zuwa azumi umra zuwa umra aikin haji duka Allah ya gudu kofofin kankarewa bayan su zulubai saboda me saboda idan an tuna musu ayoyin Allah an tunatar da su an masu wa'azi sai su dauka to ita wannan aya idan an karanta ta dawon sai mutun ya sujjada shi sai Allah ta'ala ce idan an tuna musu kharru sai su fadi sujjadan suna masu sujjada kana karantawa ko kana jin wani ya karanta sai ka dora goshinka a kasa ko da a cikin sallah ne liman ya so dauki mun ambaci farkon tafsirin wannan sura cewa annabi sallallahu alaihi wasallam yana yawan karanta ta a sallan asuba a raka'a ta farko to idan yazo wannan wajen sai ya fadi sujjada sai sabai su sujjada idan liman bai sujjada ba mutum ba zai yi ba kar zumuɗe kwashe ka liman bai sujjada ba kai ka fa ka zama liman kenan kana son kai ku liman haka liman shi ake bi a sallah in ka kada ma bayan idan sallah sai ka tambaye shi ka ce ga ta mallan gashi an karanta ayan su da bakai sai ce eh ai na yi wancan juma'a ba dole bane zan to kowanne juma'a sai ka so da a amma a same ka cikin masu yi ko da jifa jifa saka liman yana iya gadawa ko iya gadawa ko ba dole sai ya so dan ba ta ya shigo masallaci a makarara nan ba so masallaci da ruba ta yi wani dalili yana iya sa shi bai ba ko ba dole bane akan shi amma idan yayi dole ma musu idan mutun yana karatu idan yayi wayar da suke tare da shi su ma sai su kharru sujjada sai mutun ya fadi yana mai sujjada wasabbahu bihamdi rabbihim suna tasbihi da kuma yawan godiya zuwa ga ubangijinsu malamai suka ce wannan shine tasbihin da muke a sujjada subhana rabbi al'azim subhana rabbi al'azim a sujjada kuma subhana rabbi al'ala wa bihamdihi usabbihu bihamdi rabbihim wa hum la yastakbiruna su ba masu girman kai bane ba sa bayin ta musulmin kwarai ya nisanci girman kai saboda kwatankwacin kwayar zarra na girman kai sai ta kai mutum ga jahannama kwatankwacin kwayan zarra na girman kai zai kai mutum ga wutar jahannama musulmin kwarai kullum za ka same shi mai sauƙin hali mai sauƙin ɗabi'a ba mai kallon mutane a walakance ba yana hura hanci yana ɗaga kai yana renawa mutane ko don Allah ta'ala mai baiwa na ilimi ko baiwa na matsayi ko na mulki ko na wani abu tun ya zanto mai tawalu'u mai ƙanƙan da kai mai sauƙi cikin mu'amalarsa da an faɗi sunanka za a ce ai ai wani ba ai da ba da matsala ai ba da matsala amma wanda an faɗi sunanka za a ce a wani ka kusan shi kuwa sai ga mutane duk kowa ya yadda to wannan ba nasara ba ce a rayuwa wani ha a gidansa iyalansa da 'ya'yansa dukkan su aka ƙaunaci suke akan lamarinsa ba daidai bane abin da ya kamata a gidanka kowa yana haba da kai matarka in ita kadai ce ko matanka suna da yawa
kowacin su suna jin kewan baka nan, ƴaƴanka ka jawo su a jiki su gane su ci kewanka baka nan, amma ka dinga ka shigo gida kamar wani za ka je zambiza inda yan boko haram suke. Ba daidai ba ne, ba ma'ana ba kai rayuwa mai kyau da an ganka ana tsoronka, ba more rayuwa kai ba, da an ganka ana hababa a samu a yi hannu da kai, ana samu abu a gaishe ka, ana jin daɗin saduwa da kai. Ko da ba za ka ba mutum kwabo ba, idan mai sauƙi ne za ka samu mutane suna murna da shi, da an faɗi sunanka ana jin daɗi. Amma wani ko da an gaishe ka tilis ana zaginka saboda ɗabi'unka. Musulmi mutum ne mai sauƙi, shi yasa Annabi Muhammad ba a taɓa yin ɗan adam mai ƙanƙanta kai kamar Rasulullahi. Aka ce ka ga annabta ba nashi ne, jagorancin annaba ga baki ɗaya nashi ne, babu wani a gabansa. Amma a gidansa idan yana zaune da matansa har ta yi su aikin gida yana yi. Yanzu da wuya ga liman ya taya matansa a wanke-wanke ko wani ladan, bale uwa uba ka ce mutum ya zama darakta ko ya zama ɗan turanci ina sai kalilan. To shi abinda Allah yake so, idan ya ƙara ma girma sai ya ƙara ƙanƙan da kai, haka Allah yake so. To waɗanda suke da irin wannan girman da ƙanƙan da kai, sai Allah ta'ala ya yi kira mala'ika Jibril ce ina son wani. Allah ba ya kiran mai girman kai ce ina son shi, sai shi Jibril ya je tara mala'iku a sama gaba ɗayansu, ya ce Allah ya gami yana son wani kuma ku so shi. Mala'iku duk sai su mutum, ba mai girman kai a sama da mala'iku nasu. To sai mutanen ban ƙasa na ƙwarai, mutanen ƙwarai sai su ji suna son wani, da an ganka sai a ji ana son ka, ba a san dalili ba. To kuma duk in ka duba duk wanda ka ji ana so, to ba ya da girman kai. Ɗan adam shi karan kansa ba ya san mai girman kai, da zanen ya gane wani girman kai ne shi, to ba ya san shi, sai dai mai biyayya saboda tsoron shi kawai, amma ba wai yana san shi. Allah ya sanya mutum masu ƙanƙan da kai. Allah Bonstai mentioned the qualities of those who are real believers, the true believers. If you want to know them, then you should know the content of this verse, and also try and see that you carry out what is mentioned in the verse so that you will be among those who are real believers. Allah said the only ones who believe in our verses are those إِذَا ذُكِرُوا بِهَا, when they are reminded of the verses. If any verse is recited indicating or exposing something you are doing wrong, then you repent. Something you are doing right, you do more. إِذَا ذُكِرُوا بِهَا خَرُّوا سُجَّدًا, they fall down prostrating themselves before Allah the Most High. Because of what? Because of the greatness of such verses of Allah the Most High. So they fall down prostrating themselves. So this verse is where sujood of tilawa is being observed. In the course of your recitation of the glorious Quran, as you come at the end of the verse, then you prostrate yourself, and then you will supplicate during the prostration, and then you come back to sitting position, you continue with your recitation. And as we have said that the Prophet sallallahu alaihi wasallam used to recite this surah in every subuh prayer of Fridays, in the first rakah of subuh prayer of Fridays, when imam comes at this point, then as he is standing, he just prostrate himself. So also all the followers will do the same prostration along with imam. However, if an imam read the verse and he did not prostrate and he go ahead reciting, you as someone joining him in the prayer, you are not expected to make any prostration. So the true servants of Allah, the real believers, are those when they are reminded of the verses of Allah the Most High, because of their impact in them, karu sujada, they fall down prostrating themselves to Allah the Most High. In addition, وَسَبَّحُوا بِحَمْدِ رَبِّهِمْ, they exalt Allah the Most High in praises. They mention words that are indicating their sincere praises to Allah the Most High, indicating that you, if you are in sujood or ruku, you should recite some praises to Allah subhanahu wa ta'ala, indicating your servitude to Him. سُبْحَانَ رَبِّي الْعَظِيمِ,
Subhana Rabbi al-A'la, just as we do during our sujood and ruku. In addition, their quality, wahum la yastakbirun, and they are not arrogant. They will never be arrogant in the verses of Allah subhanahu wa ta'ala. If he is reminded, Allah the Most High said this, and this thing you are doing it wrongly, say, submitted, samwata, I have accepted and I have submitted. They will never be arrogant to the verses of Allah. Any command or prohibition of Allah the Most High, you never see them being arrogant. So these are the true believers. A believer is not arrogant. Any believer or any person who is arrogant, then he is depriving himself of a great quality of being a believer. Because the leader of believers, the Prophet sallallahu alaihi wasallam, was so humble. You could never find any personality so humble like the Prophet sallallahu alaihi wasallam. So if position can make someone to be arrogant, then it would have made the Prophet sallallahu alaihi wasallam to be arrogant. What position do you have of leadership? Is it not only being a Nigerian president or a governor of a state or whatever? This is the leader of the whole universe, the Prophet sallallahu alaihi wasallam. So if imagine as a leader of just a particular geographical entity will make you to be arrogant, come and see the leader of the universe, the messenger of Allah sallallahu alaihi wasallam. So it is indicating that you are getting misled, because you should have copied from someone whose leadership was more encompassing than your own. So more comprehensive leadership, but the Prophet now was so humble. He greets the weak ones, he greets the poor ones, he interacts with them, not only those who are rich or those who are leaders. So we should learn, we should copy from the Prophet sallallahu alaihi wasallam. So therefore, Allah the Most High loves not those who are arrogant. So also people love not those people who are arrogant. No matter how influential they are, they can respect them for the fear of their evil. If you do not show any respect, for example, you may be punished, or you may be penalized, or you may be sacked from your work, or you may be met with one trouble or the other, then you just submit yourself in order to be saved from this evil, but not that you are doing it sincerely. So even people do not love someone who is arrogant. Arrogance is one of the qualities that takes an individual to the hellfire. So it's not an attitude of, it's not a character of a Muslim. Allah the Most High help us to work against this type of attitude that are detrimental to our chances of earning paradise. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.